Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Ahmad Isa Adam. Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon dai ina so in koya muku ko kuma in sanar da ku wasu abubuwa da ake amfani da su a WhatsApp wanda da yawa mutane ba su sani ba, ko kuma sun yi sani amma ba su san yadda za su yi ba, ko kuma yana wahalar da jama'a ne wajen yin sa. Da farko dai ina son in muku bayani, nuna muku yadda ake rubutu. Za ka ga in kayi rubutu wanda ake kiransa bold, italic da strike kala uku. Da farko dai wannan rubutun shi ake ce ma bold, wanda idan kayi rubutu za ka ga sun yi girma. To shi yadda ake yin sa, idan kayi star kayi rubutunka sai ka ƙara danna star. Wannan shi ake kira bold. Gani? To sai kuma na biyu, wannan wanda ake kira italic. Za ka ga rubutu ya ɗan karkace, ya ɗan yi sirantaka haka uwa taliya. Shi yadda ake yin sa, da farko ana danna wannan ne idan kayi rubutunka. A ƙarshe ma sai ka ƙara dannawa. Idan kuka kalla za ka ga rubutun ya yi sirantaka kuma ya ɗan kwanta, ya ɗan yi kyau. Abu na uku shine ake ce ma strike, wanda za ka ga an yi rubutu amma za ka ga wani layi a tsakiyar rubutun kamar an yi cancel ɗinsa. Shi yadda ake yin wannan rubutun shine idan ka ɗauko wannan alamar sai ka yi rubutunka, sannan sai ka ƙara koma ka ɗauko alamar. Kun ga yadda rubutun ya koma. Abu na biyu kuma da ya kamata shi ma jama'a ku sani, yanzu za ta yiwu kuna chatting da mutum sai ya tambaye ka, ya ce ma wane Ahmad kana ina ne? To maimakon a tsaya wani kwatance da wani wane ne sai ka mai sharing ɗin location ɗin inda kake. Shi ta yadda ake sharing ɗin location ɗin yadda kake, idan ka danna wannan alamar ta gaban wajen rubutu mai uwa fil ɗin nan, za ka ga ta jero maka wasu abubuwa guda 6: document, camera, gallery, audio, location da contact. Wanda za ka shiga sai ka shiga location. In ka shiga location ya nuna maka wannan abin sai ka danna continue. In ka danna continue ka danna allow. Idan kana son ka tura masa location ɗin inda kake a yanzu haka, shine live location, wanda ko da ka bar gurin zai ƙara gani yana canzawa. Yanzu muna nan, idan muka tafi ka buga zai rinka gani, duk inda muka tafi zai rinka gani muna tafiya. Sai ka danna share live location, sai ka danna continue. Idan ka danna continue sai ka zaɓa wannan location ɗin da kake so ya gani na tsawon minti 15 ne, ko kuma na tsawon awa 1, ko kuma har tsawon awa 8 yana ganin inda kake. Sai ka zaɓi inda kake so, minimum dai awa 8 ne. Muka zaɓi minti 15 yanzu. Muka danna yauwa, ga inda zan ka rinka kula da location dina, ka tura mai. Yanzu in ka tura mai, kun ga wannan ya nuna yanzu shi wanda muka tura. Idan muka je muka koma ɗaya WhatsApp ɗin za mu gani gashi ya turo mana location ɗinsa. Idan shi yana so ya ga kana ina ne, in muka danna view live location za mu ga asalin inda kake a yanzu haka. Idan kana tafiya zai rinka ganin location ɗin yana canzawa har zuwa inda za ka je zai gani. Sannan abu na biyu shi ma sannan daga lokacin da kake so ya daina ganin wannan abun, wannan inda kake tafiya ɗin ko kuma inda kake, sai ka danna stop sharing.
sai ka danna stop. To daga sannan ba zai ƙara ganin, zai daina ganin location ɗin inda kake. Gashi yanzu ta nuna no current location. Yanzu ko da mun shiga ba za ta nuna location ɗin inda muke ba, sai dai ƙarshen iya inda ya gani a nan gurin za ta tsaya mai. Abu na biyu a location ɗin shine idan muka koma cikin location ɗin za ta nuna mana send your current location. Wannan shine za ka tura mai location ɗin inda kake a yanzu. Misali ka je gurin wani kana neman ka je wajen wani kana neman sa, ka zo inda ya ce maka kwado, ko kuma ko kuma kana so ya zo inda kake, sai ka danna send your current location. Ka tura mai current location ɗin inda kake a halin yanzu. Jama'a sai kun ɗan yi haƙuri, ina ɗan yin mura. Yanzu mun tura masa current location ɗinmu inda muke a halin yanzu. Wannan yana daidai wannan location ɗin. Gashi Kuka Blue Care Primary School. Kawai sai in tafi inda location ɗin ya nuna mu, sai in je nan mu haɗu da shi. Sannan abu na uku shi ma da ya kamata mutane su sani shine yanda ake editing ɗin hoto. Ka gyara hoto yayin da zaka tura wa mutum. Zaka ga sau da yawa mutane ba su san yanda za su ɗan yi wani abu a jikin hoto da suke yawan gani ana yi ba a WhatsApp. Shine idan ka zo zaka tura wa mutum hoto, na ɗauko hoton da zan tura, ina son in ɗan gyara shi ko in mai wani abu. Da farko dai wannan abun mai kamar alƙalami ana amfani da shi ne wajen yin zane ko irin haka. Za ka iya canza mai kala. Sannan nan idan wajen T ɗin nan kana son ka yi rubutu da zai kasance a kan hoton, za ka iya canza mai kala shi ma. Sannan idan kana so ka saka wani abu irin su arrow ko wani abu dai da ya danganci haka, ko heart something kamar arrow, kana so kai pointing ɗin wani abu ka nuna mutum wani abu, ga wannan arrow yanda ake amfani da shi. In kana so ka juya shi zuwa inda kake so, sai ka sa hannu guda biyu samansa da ƙasansa sai ka juya shi. In kana so ka matse sai ka matse hannayenka ka saita shi zuwa ga inda kake so saƙonka ya je, ka nuna shi. Sannan abu na uku ake ce ma crop. Shi cropping yanda in kana so ka yanke wani abu daga jikin hoto, wani gefe ko sama ko ƙasa, shine sai ka danna nan gurin abin crop, sai ka janyo hotonka abin, ka ƙara janyowa, ka janyo iya inda kake so ka fitar, sai ka danna done. Sai mu danna alamar turawa. Sannan abu na hudu, sau da yawa za ka ga bidiyo za a tura shi a WhatsApp, shi ma ana editing ɗinsa kamar yadda ake yi wa hoto. Idan muka danna haka, muka zo muka ɗauko wannan bidiyon za mu tura. A nan shi WhatsApp akwai iya adadin abin da yake iya turawa na bidiyo. Wani za ka ga yana kaiwa minti 3 tif, wani zubin za ka ga yana la'akari dai da yanayin nauyin bidiyon da za a tura. To a wannan lokacin za ka iya yanko iya inda muke so mu yanko mu tura ta hanyar yin amfani da wannan abin. Misali muna so mu yanko iya nan wuririn, in muka danna shirya ita wannan manhaja a cikin wannan wayar tawa.
abubuwa dai da dama. Yanzu muna so mu yanko nan, gashi na ga saƙon. Assalamu alaikum, ya kake, ya gida, ka bata dan shara, in ka danna ka goge shi. Abu na biyu a cikin shi ma gyara bidiyon, zaka iya mai rubutu kamar yadda ake yi, zaka yi zane a jikinsa ko wani abu dai haka da dama, domin samun saƙonninmu akan kari da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan again, abu na biyu shi ma zaka iya mai rubutu kamar yadda ake yi a hoto. Zaka iya ɗauko wani aro ko wani abu ka sa, shi ma ka canza mai kala kamar dai yadda na nuna muku a hoto, sai ka tura. Sannan abu na biyar shi ma da nake so ku sani shine, misali yanzu akwai wanda muna yawan yin magana da shi a WhatsApp, to ina son duk sanda nake son in yi magana da shi, ba dole sai na zo na buɗe na nemo inda WhatsApp ɗina yake na buɗe ba. A yanda ake misali kamar wannan number na da aka rubuta ZK, idan ka sa hannunka ka danne ta, sai ka danna wannan, in ka kalli sama za ka ga wasu ɗugunguna guda uku. In ka danna su haka za ka ga add chat to shortcut, sai ka danna add chat to shortcut, zai nuna maka prompt screen kamar haka, sai ka danna add. In ka danna add, idan muka fita can wajen wayanmu muka duba, za mu ga wannan chat ɗin ya fito. Gashi kawai sai dai mu danna shi mu yi mai maganar da za mu yi da shi, ba tare da sai mun fito mun zo mun je WhatsApp ba, mun nemo wanda muke son mu yi magana da shi ba. Sannan abu na shida, da nake so shi ma in nuna muku, a yayin da zaka ɗora story a wani abu da ake ce ma status akan WhatsApp, zaka ga baka buƙatan wani ya gani, akwai wanda kake buƙatan ya gani, akwai wanda baka buƙatan ya gani, kana jin kunyar wani ko ba something dai abu haka, wani abu wanda ko kuma kana son ka nuna iya zuwa gurin mutum ɗaya. Idan kana so ka nuna ka yi amfani da wannan abun shine, in ka shigo gurin status ɗin ka kalli saman ka hannun dama, za ka ga wasu ɗugunguna guda uku. In ka danna su, sai ka danna status privacy. In ka danna status privacy, idan yana my contact, to wannan yana nufin duka contact ɗinka za su rinka ganin status ɗin da ka ɗora. Shine abu na biyu. Kuma idan ka koma za ka ga my contact except lambobi na, amma banda, idan ka shiga cikinsa a nan gurin sai ka zaɓi wanda ba ka son ya gani, sai zaɓi wannan, sannan sai in danna tick iya adadin waɗanda kake buƙata. In ka danna sai ka danna done. To idan ka zo ka ɗora status ɗinka, iya waɗanda baka zaɓa ɗin nan ba, su ne za su ga status ɗin, ko waɗanda kuma ka danna musu jan abin nan, to su ba za su ga status ɗinka ba. Idan kuma ina son in na ɗora status mutum ɗaya nake so ya gani, misali za ka ɗora wani status haka na soyayya don budurwarka, ko don wani dai haka something, ko wani kasuwanci ko wani abu dai, ko kuma kana son ka isar da wani saƙo zuwa mutum ɗaya cak, sai ka danna only share. A nan sai ka zaɓi namba guda ɗaya wanda kake so ya gani. Misali ina son wannan, shi kaɗai nake son ya gani, sai in danna tick, sai in danna done. To yayin da ka ɗora wannan status ɗin naka, shi kaɗai ne zai gani. Abu na ƙarshe shi kuma da ya kamata shi ma in sanar da ku, shine wani abu da ake ce ma pin chat. Misali yanzu akwai wanda muke yawan chatting da shi a WhatsApp ɗina, to duk yayin da na buɗe WhatsApp ɗina saƙonni sun yi min yawa, dole sai na je na nemo ina nambansa take, ko kuma ina ƙarshen chat ɗinmu da shi yake. Za ta iya yiwuwa yana can ƙasa. Abin da ake, in ka zo ka yi haka, ka ɗauki namban da kake so
kuna yawan chat da shi, ka ɗauko number sai ka danne ta. In ka danne ta sai ka danna wani abu zaka ga kaman alamar allura a saman ka, sai ka danna ta zaka ga wani ɗan tick ya fito gashi nan a kusa da gurin. Haka a haka sai ka zazzabo har group zaka iya sawa, ka zaɓo waɗanda kake so. To duk saƙon da zai zo ko wani message da zai shigo a ƙarƙashin su zai sako. Yanzu bari mu gwada mu gani. Kun gani wannan saƙon maimakon a ce ya zo a sama, kun ga yanzu ma saƙo ya shigo a wani group, maimakon a ce ya zo a sama a ƙasan su zai zo. Waɗannan waɗanda kai pinning ɗinsu su ne har ko da yaushe su ne a sama wa aluda. Kar ku manta ku yi subscribe na channel ɗin Ahmad Isa Adam. Mun gode da kasancewa tare da mu. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Kar ku manta a nuna wa 'yan uwa da abokan arziki domin kowa ya ƙaru. Na gode.